Assalamu alaikum. Ni ne sunana Aisha, wacce kuka sani da Najam, jaruma a cikin shirin Izzasu. Kun san ni dai gwanar kwalliya ce, gwanar saka atamfa da leshi. Kun san a ina nake? Textile Nigerian ina yan gayu kuma yan kwalita irina ki taho da ita hada abubuwan shagon nan namu da ke Wuse Market Abuja namba 212 block 19 Wuse Market Abuja. Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa shi so ba zai ɓoye ba. Wani ba zai